Ɗan fim Ayagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi. Taɓija! Lalle ke wata na da cin wannan tun daren amarci na yau amarci sabo. kar makota ba su ji. Haba Musa mai sana'a, gandar da kai, kowa yana kallon ka baka azumi. Ni fa ba sirri ne da ni ba. Saboda shi beti. Haba mala. Sirri ba ni da sirri. To gaskiya ya kamata ka samu wanda ya iya karatun Alkur'ani ya tsaya kusa da kai. Musa mai sana'a, kalli sarki Alinu shi ma yana kallon ka ko kunya baka ji. Ina ruwa na da shi. Yanzu haka za mu zuba ido muna kallon sa. Don haka sai dai mai fatan Allah ya shirya shi na abin da yake. To wai daman Musa mai sana'a haka kake tafi da rayuwarka komai a bayyane. Sirri ba ni da sirri. Ɗan fim Ayagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi.